To masu kallo, kamar yadda kuke gani a yanzu haka muna wato wannan fili da ake ƙwallon kwando, wato basketball kenan na Mo Arena, da kuma aka haɗa wani gagarumin wato competition da wato na ƙwallon kwando wato ta mata a nan da ke nan birnin Abuja, da jihohin arewa ne za su fafata, inda a ciki akwai zai iya ganuwa akwai ga wato 'yan tawagar Bauchi nan suna motsa jiki, ga kuma 'yan Borno da sauran dai timatimai dai ga sunan kala-kala. Yanzu ne haka kaga za ku iya gano wasu can sama suna shiryawa, suna kimtsa kafin dai a fara wato ita wannan gasa, inda kamar yadda aka gani akwai Kano, akwai Bauchi, akwai Borno, akwai Kaduna, akwai Jigawa da dai sauransu, akwai Katsina ma. Da kuma dai a cikin gasar za a buga wato wani wato duk wani ƙungiyar da ta ɗauki ta zo ta farko za ta samu wato kyautar naira 500,000, inda ta biyu kuma za a ba ta 300,000, ita kuma ta wato ta uku kenan za ta samu kyautar 200,000. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ibrahim Habibu daga nan wannan gidan wasa na ƙwallon kwando wato Mo Arena, inda za mu kawo muku da wainar da ake toya a kai tsaye daga nan cikin wannan wato matsakaicin filin wasa, inda gashi dai yanzu an ɗauki harama mutane, inda wato masu kallo ana ta zuwa, da kuma su kansu masu shirya gasar ga suna tsakiyar fili suna dai ta yunkurin abin nan. Kuma ga alƙalin wasa can ta ɗauki ƙwallo, ga yanan ƙungiyar wato Borno ta shirya tsaf gaban ganin ta fara fafata da ita da ƙungiyar Bauchi, inda ga Bauchi a can gefe kamar da gani suna shiryawa su ma sunan a gefe suna shiryawa, amma a yanzu da alama wasan zai fara ba da jimawa ba. Alama gashi nan an fara kuma wasan ya soma. Gashi Borno amma bata ci ba, gashi Bauchi ta ɗauki ƙwallon, an can waye wace ce a can wata yan wasa ta rage ƙwallon, kuma da alama sai ta saki ga wata takwarata ta bannan kuma ta jefa, kuma shikenan ƙwallon ta raga, shikenan wato Bauchi sun shiga gaba da ƙwallon ɗaya. Gashi kuma Borno su ma sun ɗauko kuma sun abin nan, amma ba su ga bi ba ta ɗauka ba, amma gashi kuma a nan gefe Bauchin da ya rike da ƙwallon wata mai lamba da wace gashi kuma ta tura, amma yana bata abin nan ba. Gashi ƙwallon a nan gefe Borno da ƙwallo, gashi ta jefa mai ruwata, gashi ta kwarata kuma ta mana gashi ƙwallo ta shiga 1-1. gashi nan gefe Bauchi da ƙwallon, amma alƙalar wasa ta ce an yi laifi kamar yadda muka gani, shi an tsaya da amma Bauchi laifi, kuma gashi za fara shi Bauchin dai mutane da bana ta jefa ƙwallon ko amma ina gashi an yi laifi a nan, an yi laifi. Gashi ƙwallo an yi laifi, alƙalar wasa ta rusa na laifin da aka yi. Gashi 'yan wasan Borno ga sunan guda 3 a ciki, da kuma 'yan wasan Bauchi su ma ga sunan su 3. Gashi kuma an ɗauko ƙwallon wata nan mai hijabi ta jefa wata barka a nan gefe ta tsana wala amma ina kuma ƙwallon ta nan ne haifar ƙwallon ta shiga 2-1 kamar yadda alƙalan wasa suke sa a nan. Gashi can za ku hango 2-1 shi, gashi kuma amma ƙwallon dai a giyan ta ƙara fita gashi daga nan filin wasa na Mo Arena, kamar yadda kuke kallo kuke muku shaki a tsakanin ƙwallon mata da aka shirya gasa tsakanin jihohin arewa nan wannan na nan ake Abuja. Kuma gashi can mata ne ya kasa da shekaru 17, shi kuma wasu ta ɗauka ma da Bauchi dai ta ƙara ci, Bauchi 2-2 kamar yadda kuke kallo. Gashi nan gefe Baran dai ita ke da ƙwallon, kuma gashi a ƙwallo ta fita. Sunana Ibrahim Habibu daga nan filin wasa na Mo Arena, nake kawo muku wasa kai tsaye wato tsakanin wato ƙwallon mata na ƙwallon wato wando na mata kenan. Gashi a nan gefe Baran dai shi ya
kallo dai ana ta ɗan ƙara shigowa yanzu kamar yadda nake kallo za ka so wasan sai dai an kallo gashi ba su gama cika ba. An yi minti 5 kamar da alƙalin wasa ya faɗa, wato kwamantiri yake faɗa a shi da biyu kamar da aka faɗa. Borno tana da biyu, Bauchi tana da biyu a shi waccan, amma ina ta so ta ƙwace a shi wannan ta kai complain wajen alƙalin wasa kamar da take magana ana rike ta. Wannan gasa dai ta kamar yadda muka sani wato ƙungiyar G2G ce ta shirya wannan gasa ta gashi, amma ina Bauchi bai Borno ba ta samu nasara shigar da ƙwallon ba. Wato kamar yadda muka sani wato wannan gasa dai ana mata lakabi da grassroots to greatness, grassroots to greatness kamar yadda muka gani a cikin wato taken gasar. Shi kuma dai a haihu da yau gashi Borno suna taɓa ƙwallo yadda suka dama, shi kuma ma ina yanzu dai Borno tana da 3 inda Bauchi take da 2 ana fafatawa ga shi Bauchin ta ɗau zafi ita ma ta ba su kenan ta jefa 3-3 a filin wasa kamar da kuke kallo tare da a wannan gasa ta grassroots to greatness da take faruwa a nan ko arena, amma ina alwala ta ce an yi laifi a nan gefe kamar da muke kallo ga shi dai minti 3 ya rage a tashi daga wannan wasa kamar yadda masu shirya gasa suke faɗa a yanzu haka, kuma fanareti ne ma gashi za a jefa. Bauchi ta jefa ba ta shiga, Bauchi ta shiga 4-3 a nan, amma ita ma gwamnan ta zuwa mata da kotun ke ta fito alƙalin wasa ta ce a yi laifi. Bauchi tana da 4, Borno tana da 3 a yadda suka faɗa. Shi kuma a nan gefe shi wannan masu ce ne ta ɗau zafi, Bauchi ya Bauchi ce kuma ta je koma da kwararta kamar da ana cewa abin nan. Shi kuma ta shiga Bauchi ta shiga gaba, ta fara tafiya ta tafi 5-3. Minti biyu ya rage wato ita Borno kamar yadda kuma fareti ne ma gashi za a buga laifi da aka yi ma gashi kuma yawa sabbocin ta jefa, amma ina ba ta shiga ba, ta rage turke ta fito kuma ba ta rage kallo na shi mai lamba 001 shi na ta ba su ce ne, amma na da kyau turke ta waje an yi laifi dai again a cikin yayi da kuma 18 fareti da ita wato Borno za su buga a nan fareti, kuma minti 1 ne ya rage a ita Borno. Shi wata nan ta ɗauka wata matashiya ta ɗan da kallon tana neman jefawa ciki kuma ta jefo amma ba ta ci ba, kuma gashi nan wata ta ɗauka a cikin yare kuma ta ɗauka sukan kuma a ja tana so ta ji a ci kwallon, kuma yana barci ba Bauchin dai ta ɗauki kwallonta. Shi kuma Borno ta ƙara ƙwatowa, kuma shi nan ana da jefan nan an jefo nan wata ga nan Borno ta abu nan, amma yana hana shi da haka nan babu komai gashi can nan matan nan suna da zafi kamar yadda take kallo abin gwanin sha'awa gashi da rikitarki amma ina shi kuma a giyan gashi yana tsalle gaba Borno nan ta ɗauka a cikin wata takwas amma ɓace Bauchi suke tura wannan ga ta wata matashiyar yar yalo ga ta nan yake kani a wata nan ma tana ɗan jijjin zabin nan wannan dai kamar da ana banan wannan wasa tana zafi, amma ina ta rike kwallon da yawa, ta rike ita kwallon da yawa kuma ta yi laifi da yadda aka yi wannan
gashi 20 second wato wasu daƙiƙoƙi 20 suka rage a kammala wannan zagaye na wato tsakanin Borno da Bauchi. Shi can ko Borno su suke kallo amma sai sun hana Borno da gyallan Borno dai amma ta jefa amma ina shikenan ana lissafawa kuma wasa ya zo karshe haka aka tashi wannan wasa. Bauchi da 5 Borno na da 3 a wannan zagaye da aka yi tsakanin karawa tsakanin Bauchi da wato su wannan Borno a wannan filin wasa na Arena. Kamar yadda kuka sani dai wasa ce da ake wakana a yanzu haka na wannan karawa da take ta kallon kwando ta mata a nan matasa na kasar shugaban da ta grassroots to greatness da ake wato kungiyar ta G2G ta shirya. Sunana Ibrahim Habibu, wannan shine zagaye na farko.